tashi, sakin da shi ne bin numfashi. Allah hana ni na zamto jin haushi, sannan cire mini dukkanin tashi. Allah ka kai ni ga inuwa mai danshi, Allah ka sa duk wanda ya saurara ya ji baitocin gada na gama ya iso daga gefe na ya ce mini tayi. Allah ka ƙara salatin manzona, manzon da dan shi an kai ruhina, domin ma'aiki an kai mamana, silarsa ne ma an kai babana. Alai sahabu na sasu a waƙena, gwagwarmaya su ne suka jurewa fannin musulunci su gashi ma harbin yotsinta sallah da kamin yi. Yau gashi babbar rana ce ta zo, nima da kaina ya sai na zo, batun da ke baki na zan furzo, amarya ango don ku ne muka zo, maza da mata kowa ma ya zo. Yau jira babbar rana ta zo kan auren sunari da Fatima zan yi wa baitoci duk inda sukan yi. Taron da ya kai taro ba shakka, maza da mata har ni na haska, Dadi da Fatima ku ne wa barka, ranar gana gari dimbin albarka. Amarya na ce kar da kiyo kuka, kula da juna gunku nike roƙo, ku kasance yin sa ya faɗa ki karki kasawa, rai za ya yi sanyi. Shawara ce za na yi hula ku, samkar ku bar wasu masu jiyo kanku, ku zama kare haƙƙin nan naku, ku kau da kanku ga dukkan mai tsirku. A yau nasiha ce ne domin ku bin sirri na ku nike fata, kar ku yi tonewa waɗansu magu na ku siyo kallo har ma su yi koyi. Dadi na ce ka tsaya ka ji